To ina fahimta ka bindiga irin mai tashi ɗaya ce kenan. Ita ce mana. Shikenan tunda ta haita ka san ba wani sauran Shikenan. abin da ta zama sanda. Ta zama sanda. Kayya. To a lokacin da haka aka yi wannan mazo Allah ya sa ya zo hannu. To a cikin mazuzzukan da aka kashe me yasa ka zaɓi kawai ka aje wannan wata shi wannan mazan shi. Saboda tunda ga sauran mazuzzuka. Saboda na ga abin da aka yi, na gani, na gani ga naune ta ɓaune jiyau ne. Kuma ka san cewa addu'a ta tseratar da kai a wannan lokaci. Gaskiya. Tunda banda karfin addu'a iyaye da sauransu da ta zama abokan arziki, ai da ba haka ake ba. Sarki Danjuma bayan mazo da aka kashe wanda shi gashi mun gani tabbas. Ka san ni yanzu tunda baban Duna ya ɗanɗana mana daɗi na ce to ni ho yanzu bani ƙara yadda in je gidan mahaukaci ban ga alama ba. In dai mutum na so in yadda to in ga alama. Yanzu ga alamomi su kuma wannan da na gani. Wannan dai ban san ko ƙahon mine ne ba. Na ga wannan kwaɗe ɗaya. Ƙahon mice ce wannan? Ita ma ƙahon mazon ce wannan. Ƙahon mazo ce wannan? Ƙahon mazo ce. Kai amma ko wannan isasshen mazo ne. To wannan mazan ne ko ƙaho wani mazan ce daban? Ba wannan bane shi ma wani mazan ne daban. Shi ma nashi daban. Kayya. Ita kuma wannan wa? Ita ma ƙahon mazo ce. To amma dai da gani wannan ƙarami ne. Wannan ƙarami ne koko su kowane daji da kuma irin nau'in nasu mazukan. Akwai ne girma dama. To amma kowane daji da irin nau'in nasu mazukan koko kowane daji da duk kowane daji yana da mazuka amma duk mazo kala ɗaya ne. Na'am. Sai dai kuma akwai wani abu shi wannan zanen ko da baka zo kan nan ba. A da zan yi wannan tambaya amma yanzu tsaya kan mu wuce ma. Shi wannan zanen wasu sukan ce wai zanen jikin mazo. Zanen ɗakin Ka'aba ne. Ya gaske wannan labari yake. Yanzu ta ka duba wannan din. Inda ka ba hankali zaka ga alamun nan gurin zaman liman ne. Haka. Alamun nan kuma kamar sahu ne na mamu ko? Idan ka fahimci dai kamar haka yadda abin yake. Na'am. To shikenan kamar zanen masallaci ne. Kamar zanen masallaci. Kayya. Wato in na fahimce ka da ya tabbata abin da ake hidi in dai ba zanen ɗakin Ka'aba bane to zanen masallaci. Zanen masallaci ne. A hasashen da muke kuma ba wani bai kama da na wani. Amma in za ka haɗa dubu kowanne kalan nashi daban kuma da zanen. To yanzu Sarki Danjuma a cikin irin dabbobi da kuke mu'amala da su a daji akwai wanda ke da irin wannan baiwa ko ko mazo shi kadai Allah ya ma wannan baiwa ta wannan zanen sahu. Akwai su da gaja irin jakin dawa nan ai kaga shi ma na da kwalliya kai yana da kyau abin. Yana da zane kuma kaga barewa ma ita ma tana da kwalli. Wai shi ana cin shi kau. Jakin dawa. To ai duk abin da ka gani ana ci sai dai komai da mahalli shi. Haka dai ana ci amma mu za mu ci koko dai ba za mu ci ba. Komai da mahalli shi. Ita kuma wata ta mice ce. Wata wata cinye fatar gada ce. Fatar gada ce. To amma ita na ganta kuma da haske kuma ni nikan yawan ganin gadinduna da nake gani sai in gaja sai in ga baka ita wannan aka tazo da haske haka. Akwai makurna dama. Gada kuri. Ita ma makurna bakin Alhaji Dan Munta na taɓa jin sunan wannan ita ma gada ce ke. Gada ce jaggada gada kurmi ba sai makurna. Ita cikin kurmi kawai take rayuwarta. An fi samun ta a kurmi. To ita karnuka suna kashe ta koko yan bindiga kawai ke kashe ta. Duka da kare da bindiga duka ba wanda ba a yi. Kayya. To su kuma shi ita wannan da gani da kila da ranta ma aka zo da tunda wannan in dai kawai gada ce to ita jaririya ce. Karamar gada ce. Karamar gada ce. To shi kuma wannan kawon mine ne. Shi ma kafan gada ne. To ita kawon ta yake dan siriri. To amma wannan kawon yakan yi ma karnuka banna ne in sun misali sun haɗo mata ba daidai ba takan yi amfani da shi don kare kanta ko koya abin. To ai ka san komai bai rasa sanadi. Haka. Amma ita gaskiya wa alaikum salam. Amma ita gaskiya gada. Na'am. Illarta harbinta ya ma fi kafanta illa. A'a. Ya harbi kuma harbi da kafa. Da kafa. To ita ba doki ba take tana harbi da kafa. Ai yanzu in ka tashi gada inda fako yake ka kula tashin farko biyu sai ta huda guri in dai ba dutse bane. Sai ta huda wuri. Sai ta huda guri. Inda kasa ce. Allah ya mata wannan baiwai. To ko fatan ta kai gare shi ne ko ko tsini gare shi. Gashi ma zaka gani ga zahiri nan. Kayya. Yanzu inda ta saka shi. Inda ta saka shi. Tashin farko. To in Allah da sai ta huda wuri. Sai ta huda guri. To in kaddara ta zo ta yi rigingine kare ta tana harba za ta yi huda mai cikin tsau. La haula wala quwwata illa billah. To yan Sarki Danjuma su wa'annan abubuwa da kuke ajewa. Akwai wani makaɗin komo ana ce da shi Musa Mijin Kulu. Ya ce wai shi in dai mahalbi na so ya burge shi to in ya je gidan shi ya bashi bindin bauna. To wai su wa'annan abubuwa da kuke ajewa me fa'ida aje su a cikin gida? To alhamdulillah kamar yadda wancan ya faɗa hakan take wani zai ce idan an isa a bani abu kaza irin da namun daji. Kaga dai mutum ya san dai wannan ba akuya bace. Haka. Ko da te kama da akuya to ba akuya bace. Haka. Na'am. Gaskiya ne. To yanzu Sarki Danjuma bayan wa'annan da kuke aje su a matsayin shaida. Akwai wani dabaru da kuke yi da su game da abin da ya shafi sabbogin ku na daji ko ko iya shaida kawai kuke aje su a matsayin shaida? To iya shaidan ne sai kuma wani zai iya zuwa ce a bashi
abu a kaza bashi ya rufe ta da fata kamar na hesa a jikin an gare shi ya kwalliya ya zama kamar kwalliya. na gane na'am. To sarki Danjuma, bayan waɗannan abubuwa akwai kallo da mutane sukan yi ma duk mafarauci. Misali wasu sukan shiga rigar farauta su yi kamar irin rashin gaskiya, kamar zaka ga mafi yawa masu sare-sare cikin gari da masu kwacen waya da masu caka wuka da masu duk wani rashin gaskiya sai a dinga danganta su da yan farauta. Shin kuna area ku ana samun irin wannan matsalolin ko koyi abin yake? To ai wannan gaskiya wannan magana ka so samu inda yake mun kaikai. Wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya zama kamar ruwan dare. Ko malamai idan ka rabu da mai albarka kana albarka. Haka yake. To haka su ma suna shiga yan farauta su kwace waya su kwaci kuɗi, amma fa su ba yan farauta ba ne. To su suwa ne? Su yan daba ne, yan zara. Da bambanci kenan tsakanin ɗan daba da ɗan farauta? Ai kamar tsakanin busan sama da ƙasa bambanci ne. Ka san kwaya ba kaɗan ba ne. Haka lissafi yake. Na'am. Saboda haka su wa'innan har kullum muna so mutane su rika amma fa kuma wanda duk ya zo ga kai shiga farauta kai mai kwace yana da gaskiya ce mafarauci ne mai kwace. Gaskiya ne. To amma shi haƙori shi ke bambance aya da tsakuwa. Tunda da ya tamna zai tafshi wannan kuma tauri. Amma duk gaba ɗaya da an zuba kawai zai kuɗin goro. To a gaskiya masu wannan kwacen ba mafarauta bane. Saboda haka illa iyaka tsaya a nazari a bambance aya da tsakuwa. Haka. Sarki Danjuma, tun da dai duba da lokaci kuma maganganun da yawa ta yiwu kafin Allah ya samu ba wannan jiha ta ta ba mu ƙara kawo maka ziyara. Amma yanzu Sarki Danjuma, wace hanya kuke bi wurin yin irin al'adun da kuke yi na, saboda akwai abin da kai a tsakar fage wanda mun so mu kawo masu kallo amma su biyo mu bashi ranar Laraba idan Allah ya ara mu rayuwa. Ka ce nan da tauri kuma nan babu, kuma mun ga tabbas abin da ka yi ba wai bane. Dan nan kayanka mun ga ba taurin, kuma nan mun ga kayanka da taurin. Wai aljanun da suke kawo maka wannan abin koko ya lissafin yake, tunda komai dai magani ne, ai bai yiwa a ce yau ka sha shi kuma yau ka same shi. Ila ka daɗe kana sha ko kai wata ko a baka wani adadi ko wani abu, amma rana tsaka kawai muka ka ce yaro ya rike wannan ya rike tsimma wannan ya rike tsimma, ka ce nan da tauri kuma nan ba tauri, kuma ka rike inda ba taurin ka yanka maka ga wuka ta yanka, kuma ka rike inda ke da taurin ka yanka maka ga wuka ba ta yanka ba. Ya ake wannan dabaru Sarki Danjuma? Aljannu ne suke maka wannan abun? Tunda wasu suna cewa wai in kaga an yi mawarata sun irin wannan abin wai aljannu ne ke kawo musu, wasu kuma sun ce magani ne. To amma dai tun daga mu ga gindin maganin abin ya kamata mu san ya abin yake tun daga mu ga ka. Gaskiya ne. To kowa da inda ya je sha inuwa ta mai rana. Haka. Wani yakan yi amfani da aljani, wani kuma yakan yi amfani da asiri. To kaga kowa wanda ta fishe shi zai ɗauka, kuma abin da kake da shi za ka kyauta. Ni dai ba na amfani da aljani, sai dai akwai wata kalma da nake faɗa gurin kirari cewar akwai magani gurin dattawa, sai dai rashin biyayya ta hana. Kuma kowa ya bi ta dattijo baya kunya a dawa. Wai kuma haka lissafin yake? Haka take, sai dan ya zo gida a ce mushi barka. Akwai wani uba na Baba Waziri, na taɓa yi mashi wata tambaya, nake ce me Baba ya kake gani mafarauta yanzu da kuke cewa kun san daji yanzu idan misali a ce gwamnati ta kira ku ta zanna da ku ta ce tana so da Allah wannan matsalolin da suke faruwa ku kawo ƙarshen su, akwai abin da za ku iya yi, rawagan da za ku iya taka? Baba ya ce wai ai ko yanzu ya hatsufa ya taso ma 80, amma Baba ya ce ko yanzu ba su lalace wadda wannan matsalar za ta gagare su ba. A dai mai da abin lillahi billahi a ce maganin matsala ake so a yi. Sarki ya abin yake wurin ku, kuna ganin akwai rawagan da za ku iya takawa akan wannan matsalolin ko ya abin yake ne? To alhamdulillah, ka san shi abin da ake bukata gaskiya, riƙon amana, kuma karamci da akau da ƙarya. Haka. Duk abin da aka ce an sa Allah a gaba, to in Allah ya da komai sai an ga ƙarshen shi. Saboda Allah bai taɓa saukar da ciwo ba sai da saukar da maganin shi. To illa iyaka matsala da ake samu, abu ya zama na gashi a gidanka gashi a ɗakinka. Yau duk faɗan aka ce duk malam ka mai faɗa da abin da ba gani ba, ka ci nasara balle abin da ka gani. Haka. Abin da dai ya kamata
gaskiya da riƙon amana idan akwai ta to za a samu sauki. Kwanaki can na ce maka akwai abin da yake kaga informa da kake ganin shi masu zuwa suna bada labarin abubuwan masu zuwa su bada labari, kuma kowanne informa Jamilu yana da matsala, amma informan da ya fi matsala yanzu bari in tambaye ka, idan magani ya rikide ya koma ciwo in aka sha shi za a warke? Ba za a sha ciwo kuma a warke. To abin da yasa na faɗa haka, duk informan da ya fita daga cikin akwai haƙuri idan informa ya cika daga cikin masu kaki dan ban ce duka ba ko ba gaskiya ba, babu inda baka samu na kirki, ba abin da zaka samu na mamman. Haka lissafi. Idan Allah ya kiyaye a ce ni soja ne sai zanto kuma ni zan ba da sirrin a yaƙi guri kaza, kaga ba nasara sai zanto a ce wancan dan bijilanti ne kuma ya zanto a ce shi ma zai ba da likin, ila shi zai alatin mutanen idan za a je. To kaga nan gurin kaga shi wawan informant cikin gari sirri biyu ya sani, na attajirai da na gari shi ya sani haka. Amma informant da ya fita cikin irin mu Allah ya kiyaye, kaga ya san sirrin gari, ya san sirrin asiri, ya kuma san sirrin gwanaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya san duk wani gwani. Saboda ai kaga akan ce to wannan maganin a haɗa a yi shi a gari, amma makarin shi sai in an yi kaza. To kuma shi wannan munafiki da shi aka komai ya san komai. To kaga irin wannan shi ke kawo ai ta bukatun, amma gwamnati ta kokari ya bakin yinta. Gwamnati tana kokari gwargwadon iyaka hali. Tunda ai akwai inda idan gwamnati ya je gurin, akwai inda bai je ba sai da wakilci. Haka. Yanzu mu dauki mai girma gwamnati, Allah ya kara mishi martaba da yadda da nisan kwana da imani. Yanzu zai tako da kafa ne zo nan a dauko nan kawai misali. Da wuya dai gaskiya. To amma mu da muke nan idan muka rike amana mun san sirrin gurin mu. Wancan na banza ne to ba za mu bar shi tasiri ba. Haka. In Allah ya taimake mu samu sauki. Haka. Dan in ka kyala wawa da wawancin shi, dan wawa ne wancan kace ku kyale shi da Allah wawa ne. Wallahi hanna rantsi. Sai wawancin da shi wawancin ya shafe ka. La haula wala quwwata illa billah. Amma da zaran wawa ka hana shi aikata wawancin, shi ka taimake shi, kai kuma kai ma ka samu garkuwa tare da kai har bayan ka. Kayya. To, sarki wallahi maganganun da yawa. Kuma lokacin ƙurarre ne. Da dai yau tunda na zo ɗakin nan sai na sha maganin harsashi. Amma sarki garin nan naku ba da so in ji bari ce. Magana ta dan Allah ce da. Ai wannan aka sa kiran kan sha Allah. Sarki. Ai wannan inda sarki tunda ba da niyyar kwana muka zo ba. Garin nan naku ba na so in yi bari ce. Magana ta dan Allah kenan. Yanzu sarki akwai shiri da zamu yi ranar Laraba. Na'am. Wani alƙawari gare ka ga masu kallo. Tunda dai masu kallo sun san ka a tsakan hage. Wasu sun san ka a sani na daji. Akwai alƙawarin da kake da shi ranar Laraba idan Allah ya kai mu koko ya abin yake. To, da a ɗan jaraba. Za a yi dai sarki wani irin ni na ga sarautar nan baya kake da sarki. To ai sarautar ni fa wakilin sarakai ne. Ni fa har yanzu nauyi nike ji. To ai tsaya sarki dama ku irin na malamai kuke yi wani lokaci. Ka san duk girman malami in ka ce mashi malam wai sai ya ce almajiri, baba waziri ya ce to ina malam. Kaga babu malami kenan, duk girman shaharar malami kaza ce akramaka Allah sai ce a almajiri dai. To shikenan babu malami kenan. Me ya sanya sarakan da kuke gudun wannan sarauta, kowa kace mai sarki sai ce a yaran sarakai. Ai da katar da sarkin zai ansa shi sarki ne. Ni ko da ba sarkin bane ba ansa sarkin bane. Masu kallon Zabilu Bahaushe suna na dan autan malaba na garin Katsina, kamar da kuke gani dai gashi mun kawo sarkin dawa dan Juma ziyara kafa da kafa har gida. Kuma batutuwan da yawa saboda abubuwan suna ta bijiro mana a zuciyata. Dama dai an ce aikin bariki tilas ne, dole za mu yi haƙuri saboda lokaci, kuma na san tambayoyi za su bijiro kwarai da gaske ga ɗan Juma, kuma insha Allahu tunda muna tare da shi to za mu zo kafa da kafa mu kawo tambayoyin kuma za a ansa insha Allahu. Ɗan Juma abu na kusan ƙarshe da farko, kayan in ga uban Mamuda, wace alaƙa ke tsakaninka da mutanen Kano? Dan na ji mafi yawa cikin kirarin ka kakan hidin mutanen Kano nan ne. Wace alaƙa ke tsakaninka da su? Gaskiya akwai alaƙa ta amana ta zumunci. Da ita wannan harkar farauta da ka gani dama zumunci ne. Mafi yawa dama da ake zuwa ba dan nama bane gaskiya. Sai dan zumunci. A Kano wanda ya san abin da yake kira na ni ba Kano ne. Kayya.
shi yasa a kira ni kana san na harjin sunan haka yamma na dauka bakanan ne shi yasa a kira nake cewa ni bakanan Katsinawa ni ba Katsinan Kanawa kayya kaga iyayenmu da yake ta kasa ita ko ina da irin yanayin al'adun shi gaskiya Kano sauran jihohi su yi haƙuri Kano ta riƙe al'adar farauta kusan fiye da ko ina ni dai a ɗan yawon da nake haka ita ta ɗauki wannan abu al'ada ne saboda haka muke ta hudda da su wasu sun rasu wasu kuma da rayuwarsu ko ina duka muna da jama'a mu ta arziki Katsina Zaria Kaduna Kano Bauchi duka ga yanin ko ina muna da jama'a mu ta arziki kuma ko ina ina mu ko fatan alkai sarki abu na kusan ukun karshe amma a gulguzuran Allah akwai abubuwan da suke faruwa wanda kayi wannan magana a wancan lokaci na so maganar nan ta fita to sai Allah ya kaddara garin editing na goge wannan bidiyo akwai abubuwa da suka faru a Oromi da sauran irin waɗanda suke faruwa a sauran garuruwa in mafarauta suka taho a tare su a ci zarafin su a yi masu wani abu da bai kamata ba wani shawara gare ka ga mafarauta namu na binni da na ƙauye game da in suka taho wani alama ya kamata su yi don a gane cewa su fa mafarauta ne in kuma sun gwada alamai ba a amince ba wata hanya kake ganin ya kamata su bi don su kare kansu to alhamdulillah gaskiya na sha irin wa'innan maganganun an sha a taho farauta sai a ɗaure sanduna saman mota in ce wannan ba tsari ba ne da ku ɗaura makamanku saman mota ba tsari ba ne ba a fatan kaddara amma dai sai na ba da shawara idan wa'inda suke gidan gaba duk sandunan a zuro su ta gilas kayya su kuma suna cikin gidan gaba ko kuma kowa yana baya Allah sarki la lura Allah sarki wa an karin da mutanen dare wato kai baka da yadda ka nisa da abu kawai mutum abin shi na ga hannun shi ke to ai yanzu kafin ka ce kai kicin kwancewa me kake tunani amma kai da kake gidan gaban mota da ka runguma watsar da su za ka yi kawai mai ɗiba ya ɗiba kayya to kaga idan kuka taho kaga dai ko ka tadda gate din barayi ko gate din ma'aikata ko jama'ar gari dole ne za a yadda idan na barayi kuka taras na'am to dama ina abokan fada ne ku dai ba za ku wasu ba su ma ba za su ba ku ba idan ko ma'aikata ne wajibi ne kai su waye nan ku ce mu ne su wane balle ma ga kaho nan da an tadda gida kan abu ana hurawa kaho wasu ma'aikata da sun zace to inda mafarauta ne a basu sun ce to idan kuka zo aka ce muku kai ya aka yi me ya faru to kamar yadda na faɗi maka kaddara kamar yadda na faɗi maka wani zai ga fashi gaskiya a'a sai dai iya bakin yin shi kafin a kashe shi ba zai tsaya kawai a kama sa'arin shi da duka ba to amma su kaddara ce ta zo haka Allah ya gafarta musu amma akwai masu tunanin gaskiya ba za su iya bari kawai a zo a kama ka da duka ba ko tambaya akwai ta renin wayo gaskiya ne to shikenan mu ne musu fatan ubangiji Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu Allah kuma ya sa su huta dan juma ba za mu roƙe ka magani ba tunda can baya mun roƙa kuma ina expecting yau za mu tafi da alƙawarin mu masu kallo ka ku biyo ni dan jin abin da sarki dan juma ya bani ku dai kawai ku biyo mu ranar Laraba dan ku ga yadda za a baje ta a haihoi a fagen inda Rabe zai gudanar da wasa kuma insha Allah mai tambaya ko mai buƙatar wani abu game da sarki dan juma to zai iya laluba ta lambar waya da nake sanyawa a bidiyoyin mu sarki abu na ƙarshe akwai abu biyu na farko dai kamar da na tambaye ka can baya ka san duniya ta ƙara faɗi ko in ce yanzu ta matse a hannu take kuma kowane ɗan adam da irin baiwa wacce Allah yake yi mashi ta yiwu akwai abubuwan da ka jaraba Allah ya fitar da kai kunya abin da ya shafi magani tunda an san duk mai mabijeji an ce ba a zuwa dawa dan ƙarya wani irin abu kake ganin Allah ya maka nasibin shi wanda in Allah ya sa ka bada akan samu mafita a wannan abu na farko kenan abu na biyu saboda ina so mu rufe shirin ina so ka faɗi min wata alaka ke tsakaninka da sarki Umar Nakala alhamdulillah gaskiya sarki Umar Nakala kullum sai dai mu ce Allah ya gafarta ma mahaifansa wanda suka rage kuma Allah ya sa a rabu da su lafiya da mu baki da sarki Umar Nakala akwai alaka babba saboda shi dai sarki duk mutumin da aka ce maka mutum ne bai kyamar kowa to za ga kowa na shi ne ko na banza ya je gurin shi ba zai ce a'a ba sai dai hankali zai sulbe yana maka to kai ni fa ga uzuri na in kana so me shi fa da ka zo ba zai kore ka ba ko ma ka zo ba zai kore ka ba sai in ya gane da me ka zo in na kirki ne kai dama haka yake so in na banza ne to hanyar da ka dauka fa ba dorara bace in kana so mi huda ka canza in ba ka so ka kama gaban ka Allah shirye ka Allah shirye mu ba da bara mu bace
haka to da shi da irin su Alhaji Ado Fafe su Salisu mai dawan mutanen Fafe. Wani Ado Fafe yana nan ka? Alhaji Ado na nan da rai. Uban masu uba mai uban ya zo ga. Allah ya kai ni Abuja. In dai rayuwa ta yi tsawo wata rana za ka zan dauke ka za mu je tare da shi. Saboda su suka ƙara kawo sauƙin tashin hankali alhamdulillah. Saboda idan aka zo ana faɗa akan nama mutum biyu suna rigima. Idan muƙaddara mazo ne. Dama mu ban Alhaji Ado muke. Sai a ce wannan mazo nawa kuɗin shi. Idan aka ce 40,000 Alhaji Ado zai ce to ga 50,000. Kaiya. Kai 25,000 wannan 25,000. Yo Allah ya irin na uban Alhaji Siraja kenan. Ai to haka yake. Alhaji Siraja shi ma haka irin dai a dai. Allah ta shi ka faɗa shi. Ba a faɗa shi kan nama. Haka yake. Ka kama na kama nawa ne kuɗin naman to naira kaza ne to gashi shikenan. In kuma kun yi sulhu kafin a zo shikenan. Shikenan haka ake wata. Idan kun yarda a raba biyu wannan rabi wannan rabi shikenan. Amma in an kai mutum uku rigima kan nama a karbe shi ake na masu dawa ne. Kayya. Bangaren magani. Wani abu kake ganin Allah na fitar da kai kunya. To gaskiya bangaren magani farko babu abin bi ne zuwa uku. Farko dai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Haka. Sai kuma kaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma addu'ar uwa da uba. Da jama'a arziki. To insha Allah duk abin da muka ce gashi da yarda Allah ka je maganin kaza ne in Allah ya yarda ai Allah ne maganin ba mu ba. Haka. Na'am. Ka ji kuma wai wasu da suke cewa wai yaro ne ya magani ga ubanka. Uban wani ba baka magani sai ƙarya. To ni dai gaskiya ba haka bane. Haka ne ba haka bane. Magani ana samun shi kusan nau'i 3 ko 4. Farko gidankun za a baka maganin. Haka. In ka bi fa amma. Sannan mai gidanka da ya goye ka a farauta zai baka magani. Haka. Abokin huddaka na farauta zai baka magani. Haka. Dattawan gari in kana ganin su da mutunci wani zai ce wani zo ɗebi kaza ka ɗebi kaza ka ɗebi kaza ka je ka jarba Allah ne ne. To wani da ya ce ba a ba samun magani sai a gida. Ai wani maganin ma gashi a gidanku in baka ba ka samu sai ka je can uwa duniya ka samo shi da kuɗi tsaba kuma na gidanku ne. Wani gidan kuma babu magani sai wani gidan ba za ka yi maganin ba nan babu. To gaskiya da gyara ni abin da nake dan gani a dan tawafi muta yar kaɗan fa amma su yi haƙuri masu faɗar haka. Masu kallo Zabilu Baushe suna na ɗan autan malama na garin Katsina sarki kai ban kwana da masu kallo. Kamar bangaren to ai sarki ya yi dungu wancan karin ma ka san wa dungu ya yi. Mun ce sarki ya faɗi wani abin da irin abin da Allah ya hore mai ya ƙi yadda sarki wai shi gani yake kamar tallan magani ce ko ba tallan magani ce za mu sa kai ba. Ka san sarki na ƙalaba wanda ya kashe jin tsoron ya tallan magani. Amma shi ka gane su mafarauta yanzu an yi updating ɗinta an maida ta wani abu daban. Akwai matsaloli da suke damun al'umma wanda ta hanyar ku ne ake samun mafita. Yanzu misali akwai mai gidana wanda yake Germany Abdullahi da na baka labari. Shi wannan bawan Allah irin haka yana ganin bidiyoyi na ne Allah ya haɗa mu da shi muke abin arziki da shi. Amma yanzu duk in zan yi hira da wani yanzu misali sai ka faɗi wani magani wanda kila yana da aboki mai irin wannan lalurai. To zai ce min wani da Allah wannan mutumin haɗa ni da shi. Zan haɗa ka da shi direct contact. Zai ce to ga matsala ta amma da Allah ga ban ma kai gan hira da sarki na kala ba amma yanzu haka sarki na kala ya bada magani a bashi daga nan har inda yake sannan mun yi da Basiru Koto ya bada magani a bashi kaga ko ci gaba ne wannan gaskiya ne to shi yasa ya muke so duk in muka tattauna da wanda muka tabbatar da abin a wurin shi so mukan dan so ya faɗi ko da abu ɗaya misali ka ce kila ko kana da maganin ciwon dan banza ko kana da maganin ciwon iska ko wani abu mai kama da haka tunda akwai matsaloli da suka damu mutane da yawa wanda kuma ku ne sila Allah ne ke warkarwa amma kukan ba da taimako sai kuma ga an samu mafita. Gaskiya ne to alhamdulillah. A dan faɗi ko ɗaya ko biyu wanda da shi zamu rufe shirin insha Allah. To masha Allah to alhamdulillah shi dai laruri dan adam kowa da kalan larurin da Allah yake dora mishi. Kuma wani ciwon zaka ga aljani ne. Wani kuma kanan sokarwa ce daga Allah. Amma duk koda da aljanin ne sai da Allah ya nufo sannan ya same ka. Haka. Idan mutum yana tare da larurin da kusan ma aka rasa gane kowane iri ne. Kaga abin da kake da shi in baka bada ba mamaki ni da nike da shi din kila ban taba amfani da shi ba ko kuma nayi amma wani in yaji kuma zai amfana da jama'a da yawa da ilimi da irin wannan gaskiya ba a shi abin da yasa dama ake dan dungu saboda juyawa zamani gaskiya ne to amma duk wanda yake da wani laruri wanda ma ba a san kowane iri bane za a ɗebi ruwa
ba hidin ba yadda kawai dai ba kamar baka fahimci abin da nake nihi ba ba za ka faɗo yadda ake yin maganin bane kawai abin da muke so ka faɗi to matsala kaza idan Allah ya sa aka zo wurina ina ba da taimakonta in Allah ya amince za a iya warkewa. Na fahimta. Ba za ka faɗi da in ka faɗi magani ai kaga kamar dai shi ya sanya ai tun wancan baya lokacin kai mu dungu ba ina so ka faɗi da maganin kyau ne a'a matsala kaza kamar yanzu da kai maganar matsalar kamar misali ko iska ko jifa to idan aka jefi mutum misali yana da irin wannan matsala an rasa gane me ya same shi to ta yi in aka zo wurinka a samu mafita gaskiya ne in iskan ne to yi in aka zo wurinka a samu mafita to abinda muke nema kenan amma ba muna so ka faɗi wai yadda to na gane to ai gaskiya ni ba na ba da magani wannan na'am in dai wannan ne sai dai in an zo din sai a jarba iya bakin abin da aka iya irin su jifan ko iska haka ko wanda aka ce san mu haka ko wani abu to za mu iya bakin iyawanmu amma ni ba ni ba da magani don haka na gane to shikenan sarki dan juma muna godiya masu kallo Jamilu Baushe sunana dan autan Malaba na garin Katsina insha Allah ku biyo mu zuwa tsakar fage ranar Laraba don ku ga yadda za ta kasance. Sarki kai ban kwana da masu kallo. To alhamdulillah zan yi ban kwana da masu kallo kuma kullum ina ƙara jinjinawa gonan mu ni dai Allah ya saka mashi alkhairi. Ba fa sauran gwamnoni na gagaza wasu bane a'a. Abin da ka sani shi kake. An ce wai hararin da ya buge ka. Yawwa saboda duka kowanne gwamna da yanayin yadda yake tafi da lamarin tsaron ƙasar shi da kuma rukun ƙasar shi. Mu dai namun kowanne suna iya bakin yin su shi ma namun da muka gani Allah ya saka mashi da alkhairi kuma Allah ya taimake shi da mashawarta na kwarai kuma Allah ya bashi ikon ɗaukar shawara ta gari abin da ya shige mushi duhu Allah ya haska mushi masu bibiye shi da sharri da shi da mu duka gaba ɗaya Allah ya ba mu kariya kai kuma sarkin dawan masu dawa tuba nake yi kai sarkin dawan yan jarida kwata-kwata kamari da Allah in banda kunya in banda yana jin kunya Abdulkadir Gongozo wannan mukama Abdulkadir ne wallahi in banda yana jin Allah na karawa wani asiri wannan mukama mai gida na banda yana jin kunya Abdulkadir Gongozo da hayin yi gaba ɗaya to amma dai dukkan ku nake yi da Allah kai mutum Allah ya ƙara muku basira. Amin saboda annabi. Yan uwan farauta da suka rasu iyayenmu da kakanninmu irin su Dan Asaban Dodo, irin su Baba Sa'adu Wali, irin su Ira Baban Kwari Kura, irin su Malam Sani Dan Bature, irin su Alhaji Baita, da kuma cikin katsinan mu irin su Tozali, sauran masu ne kuma irin su Alhaji Ali, da su Malam dukkan ne kowa da Alhaji Siraju Allah ta shi ka faɗa. Sannan kuma shi ma dan soja ina fatan alkhairi a gare shi. Duka duk wanda ya saurare mu ina fata alkhairi ga duk wani mai ɗaukar sanda kuma dan Allah dan annaba a ƙara rike amana a ƙara rike amana zaman lafiya ya fi komai haka yau duk inda ka ganka cikin lafiya wani ya rasa ta banda ɗaukar kayan jama'a duk mabalocin kirki wallahi ba za ka same da sata ba za ka same da kula wani ko matar wani ba kuma inda ka zo ka ce mashi amana wallahi ya rike in dai mafaraucin kirki ne haka lissafin to sai dai kuma da yake masu shiga riga farauta ga yana amma sauran farauta a yi afuwa ba kamata ni in yi wannan maganan ba inda za su yi ta gaskiya manya ne kuma ni dama na fi so da in je ni bakin tsauni yanga ba a irin haka ba amma tun da dan uwanmu ne mai wannan hudda shine shi ma muka yi kishin shi gaskiya ne saboda haka daidai mu mun fi kyau a bakin tsauni to shikenan to sarki muna godiya masu kallo ta yi wata rana Jamilu Baushe kila kun ganshi bakin tsauni amma dai ni ba zan bi su dajin nan ba ku dai ban kawai in ya dauke to sarki mun gode to masha Allah